Menene admixture? Me admixture suke yi? Menene kuma admixture baya yi? Abin da ya kamata ka sani cewa admixture ba rufa'ida ba ne, sai dai wani sinadarai ne da ake samar da su ta hanyar ilimi domin ingantawa da kuma kare kankare, musamman kankaren da yake ɗanye. Sunana Salim Idris Malami, ni injiniya ne a ɓangaren gine-gine da kuma ingancin kankare. Admixture sinadari ne da ake ƙara wa kankare ko kuma in ce ɗanyen kankare domin inganta aiki ba tare da lalata kankare ba ko kuma lalata ƙarfin kankare, abinda muke cewa compressive strength. Muna da nau'o'in admixture kala-kala, amma manyan nau'ikansu muna da kamar haka. Akwai nau'in da muke kira da plasticizer ko kuma in ce super plasticiders. Wannan suna ƙara workability ne, wato laushin kankare ba tare da ƙara ruwa a cikin kankare ba. Sannan na biyu, muna da wanda muke ce musu retarders. Su waɗannan suna jinkirta aikin kankare ne ta wajen hana shi bushewa da kuma tauri da wuri domin ya dace da yanayi zafi ko kuma aiki mai yawa wanda yake buƙatar jinkiri ko kuma ɗaukar lokaci wajen zuba shi, kamar misali aikin yin dam. Abu na uku ko kuma in ce nau'i na uku shine abin da muke kira accelerators. Ma'ana waɗannan suna hanzarta taurin kankare ne da kuma bushewarsa domin ya dace da yanayi, musamman aiki na gaggawa ko kuma a gurin da yake da zafi. Sai kuma nau'i na gaba, wato na hudu, wanda muke ce musu air entraining admixture. Shi wannan yanayi na admixture ko kuma in ce sinadari yana ƙara juriyar sanyi ne da yanayi. Ma'ana a guraren da ake matuƙar sanyi, wanda misali suno yake zubo musu, sannan a lokacin winter kenan, sannan a lokacin soma a samu zafi, sannan suna samun yanayi mai matuƙar sanyi. Wannan shine ba a cika samunsa ba ko kuma yin amfani da shi a gurarenmu ba, ma'ana African countries da kuma Gulf countries, guraren da suke da zafi. Ana amfani da shi ne domin guraren da suke da kankarewa kamar yadda na faɗa da kuma narkewa, abinda muke cewa freeze and thawing. Yana samar da wasu kumfa ko kuma in ce bubbles ko kuma in ce wasu ‘yan boyd ƙanana, sukan faɗaɗa idan ya daskare ba tare da fashewa ba ko kuma samar da crack ba. Sannan yana ƙara workability ko kuma idan sanyi ya zo, sai wannan bubbles ɗin idan zafi sai su motse ba tare da sun haifar da abin da na faɗa cracks ba. Yana ƙara workability na kankare, ma'ana laushin kankare, amma yawan iskar yana rage ƙarfi, wato sai an kula sosai wajen haɗa shi, domin duk wani percentage guda ɗaya da aka ƙara na wannan na admixture, wato entraining admixture, yana rage ƙarfi da misalin 4% a kankare. Abin da admixture suke yi shine, na farko suna rage yawan ƙara ruwa a kankare. Ma'ana buƙatar ruwa a cikin kankare, wanda yake muka ce yana rage ƙarfin kankare, wato compressive strength. Yana inganta zubawa da shimfiɗawa, wato abin da muke cewa workability. Sannan yana taimakawa aiki a yanayi mai wahala, sanyi ko zafi ko sauri, wato gaggawa wajen gudanar da aiki ko kuma gurin da ake buƙatar jinkirtawa domin yawan aiki. Abin da admixture kuma ba sa yi shine ba sa gyara yashi ko dutse mara kyau, waɗanda muka yi bayanin sa a baya. Sannan ba sa gyara rashin ruwa ko kuma ban ruwa, ma'ana wai don ka sa admixture ba zai hana ka yi kiwarin ba mai matuƙar ko kuma in ce ban ruwa wanda ya kamata ba. Abu na uku, ba sa gyara site mara tsari, ma'ana dole wai don ka sa admixture ka ce ba za ka yi tsari a site ɗinka ba. A'a, dole ne ka yi tsari a site ko da ka sa admixture. Muhimmin abin da ya kamata ka gane shine amfani da admixture ba tare da tsari ba na iya lalata kankare. Ma'ana dole ne ka san ilimin admixture kafin ka haɗa ta a cikin kankare. Admixture abubuwa ne da ke taimakawa, amma sai da ilimi, wato ma'ana ilimin amfani da yi da su. Admixture yana taimakawa kankare, amma baya gyara kuskure. Ya kamata ka gane gini ilimi ne, ba wai gwaji ba ne.